wani ya zo interview da ni wai ke tambaya na wai me yasa nake cewa ƴan wiwi mutane nace mutane na ne mutane na ne kuma ba zan janye ba ila yawmul qiyamati duk a cikin masu shaye-shaye ba masu biyayyarsu ba masu ladabinsu ƙwarai da gaske da zuwa tafsirinsu ba masu biyayyarsu ba masu ladabinsu kuma zai yi wuya ba a samu ba ana samu amma a cikin 'yan wiwi 100 kashi 5 ne barayi masu neman na kansu ne su je su nemo a wahale su sha kuma a wahale kaji matsalar kawai an nemo da wahala an sha da mai da wahala mutane na ku tuba